General Zifa ne ganin Ali Zango, sarkin zandar ne na zo na wahira. Abakar Sanda sarkin sarakunan arewa, daga nan Kaduna na zo gaishe ka. General Zifa zancen sarakuna sanyi, hali na su koyin rasulu dai sanyi. Bayanan girma muke muna ƙari, girma ne kasar ga kowa ya ci. Kowane sarki martabarsa ce ni'imarsa. Bayanan sarki muke gudun aiki, bajimin sarki ba shi an garar aiki. Mai kwana aikin da bayan raki, kowane sarki martabarsa ce ni'imarsa. Sarkin zandar mai martaba zagen zagi, mai shauki na aikin da babu ta makarshi. Gaba dai namiji sarki Abubakar ka kai, jinin sana kai mai martaba mai fasa taro. Sarkin zandar mai gida, yau sarkin zandar mai gida, sarkin zandar mai gida, sarkin zandar mai gida, sarkin zandar mai gida. Gaske sarki ka iya kwarai mulki ka rike, manya-manyar kasar mu zancen kasar rage. Kyawar ban sarauta mai ilimi zai rage, mai lura da hankali ba shashen take. Sarki sanda ka iya girma ka rage, ga kada na atsuwa addini ka rage. Mai yi ya kamata bajimin sarki kake, kai zancen ka har kasa ta ya tsallake. Suna na ka babu aya shaida nake, girma na ka rike shi yasa haka. Gaba tauraron sarakai mai gaskiya, takama na sarakan arewa salbaba. Sarkin zandar mai gida, sarkin zandar mai gida, yau sarkin zandar mai gida, sarkin zandar mai gida. Salamu alaikum jama'a sallama, bako ni nake da haja safani nake. Ga wata sabuwa da na yi wa mai martaba, fata na gare ku amsa sarkin kuke. Gani a fada na taho ba wata gardama, na zo gun sarki mai alfarma, na zo gun sarki mai alfarma, na zo gun sarki gasar talakawa, na zo gun sarki mai yin hidima, na zo gun sarki raba gardama, na zo gun sarki mara kyama, basarake na zo gun mai yin garma. Kai ke yi sarki ba a iwa, mai kyawun kama mai kyan kima, mai tabbaka sarki zai zama kurma. Gaishe da garkuwar talakawa, sarki mai hawa mai saukowa, ka zarce duka turken wawa. Baitittukan ka ne zan rerawa, sako na ka jannarar zanar sanwa. Na daɗe waƙoƙi na ta yi kunji, na yi waƙoƙi irin saraki. Ɗan siyasa gare su kundi na yi, har da waƙoƙin aure zifa na yi, kuma na yi waƙa ta yabon ma'aiki. Yau gashi na yi burki kun babana, gaba ya cika mun yi wa bajimin sarki. Sarkin zandar mai gida, yauwa sarkin zandar mai gida, aishe sarkin zandar mai gida, sarkin zandar mai gida, sarkin zandar mai gida. Lallai Abdallah ka yi tunani kai ma, ka rike jarumin zamanin ga. Sarkin zandar ka wuce aiwarai ne, ko wata baka zai shiga rauni. Yara na kuna ta ƙarin sarki, ƙarfi na gwiwa ko na kunyo sarki. Tun sa karo da karo sai dai gwanki, kun gaki gudu to sa gudu bai zo ba. Mai neman madiya an gizo ma yaran, zance na arziki suna gun mai naira. Da aga taro da aho sisi ya tara, mai guda 1000 ya fara. Ba tantama mai ido ke da harara, idan muje ba
suna kalamai. Sarkin zandar mai gida, yawwa. Sarkin zandar mai gida, kai shehu. Sarkin zandar mai gida, top. Ja mu bi ka dai gwanin talakawa. Allah za ya yo maka dafawa. Tunda kai kake ba mai canzawa. Ga kaɗan a cikin zancen sai talakawa. Sarki Abubakar bai sa'insa ya zamto gagara gasa. Kowa da kowa na nuna sa ba dandana yi gaggawa ba. Da na yi sallaka na iso bar jirgin sha'ayyan hakan gaba illa ne to yaya kenan yin nafila gabanin ladan nan. Shin wai ko kuna da labarin sa? Ba Ahmad Bello ne zance na ba, ba Kwatafa Balewa ne zance na ba, kai ba ko ɗayan su ne nufi na ba, wanda ake kira da Sardauna nake nufi. Gamji mutum guda kasiri, kai har yau kasar mu ba madadi ne ba, sai da Abubakar sanda ya kawo ga mai haliri na Sardauna ya zo. Zancen da nake da baki nake kunci, kar da ku ce mani wai na susucin, ko ku ce wake kwatanta gura da gwanja. Ku dai ku bi ni a sannu ku ji zance na. Sarkin zandara uba mai sadakawa, Abakar sanda uba mai alfarma, sarkin da magar mai fada da girma, sarki Abubakar mai shigar girma, sarkin zandara mai hawa na alfarma, sarkin da magar mai tawagar kima. Suna da saya kai a kira shi ma, kai Allah ya kai da mu ga hasawa da ce. Kai sarkin da bai kamar san zandara ba, ita sarkin da bai kamar sarkin da ba, kai sarkin da ba irin san zandara ba, duka sarkin da ba irin san zandara ba. Dole a ce ku ce da shi ya lasarki ne. Sarauta akwai sarautar gado haka, sannan kuma akwai sarautar faɗi. Sarkin zandar babbar gayya shi yake, kai ko ba shi nan muna yi masa rana. Yaya za su yi da iko na Allah, da daga kainuwa da shan al'ajabi, inganta babu mai yin noma. Jama'a ku ƙara karkade kunnaye, shi ɗan rakiya ba zai kasa ba, balle wanda an karanka gona. To ai sai ku ce na ƙara zubowa, su da in akwai labarai dai. To ya ke nuna mu karkade kunnaye yanzu sam ba ma batun gajiya ba. Sarkin zandara mai gida, yawwa. Sarkin zandara mai gida, kai shehu. Sarkin zandara mai gida, Nijar nan cikin ƙasa ta na zaga, sarkin duk da na ziyara ba tamkarsa, ba su yi kamar sarkin zandara ba. Na je jihar Maradi tuni na zaga, ba su yi kamar sarki Abakar sanda ba. Na je jihar Tilibiri ma na duba, ba su yi kamar sarki Abakar sanda ba. Na leƙa jiha ta Tifatu ma haka, ba su yi kamar sarki Abakar sanda ba. Na tattaka na je har Tawa, ba su yi kamar sarki Abakar sanda ba. Kai har ma jiha ta Agadas ma na leƙa, ba su yi kamar sarki Abakar sanda ba. Jihar Doso tuni can ma mun zazzaga, ba su yi kamar sarki Abakar sanda ba. Babbar birni Miami can ma na je, ba su yi kamar sarki Abakar sanda ba. Sarki Dawisu uwar ado, ba su yi kamar sarki Abakar sanda ba. Tarin dawakai hawa irin sarakai, ba su yi kamar sarki Abakar sanda ba. Ba su yi kamar sarki na zandar ba. Allah ya samu dace, amin. Ka zama lafiya baba. Assalamu alaikum jama'a, sunana kuma da mashi. Ina godiya ga masoyana da duniya baki daya, musamman 'yan ƙasar Nijar
wanda General AZ ya yi wannan bidiyo domin su. Ina samun sakonninku na fatan alkhairi da fatan Allah ya ɗaukaka wannan bidiyo a duniya baki ɗaya. Na gode.